akan nan wurin, in kai click akan nan, wannan public keys ɗin da ka je kai copying daga nan wurin, daga wannan shi media ɗin, that is in ka zo nan wurin shine za ka ga wannan keys ɗin naka. Ka copy wannan keys ɗin. Idan ka copy wannan keys ɗin sai ka dawo cikin layer edge ɗinka. In ka zo wurin layer edge ɗinka nan wurin plus ɗin nan za ka danna shi. In ka danna shi sai ka saka wannan, zai baka space inda za ka saka wannan abun nan ɗin, wannan public keys ɗin naka. So kana saka shi a nan wurin kawai zai gwada maka ya wuce successfully. Amma yanzu suna maintenance, ba zai baka dama nan wurin ka ga green ba. Don idan CLI node ɗinka ya kasance live, nan wurin za ka ga ya koma green. Akwai wani haske zai fito a daidai wurin plus ɗin nan, za ka ga yayi green haka. Ya fara running kenan, ya fara successfully, ya fara running. Idan bai maka haka ba to dole baya yi gaskiya. Dole sai ka jira tukunna an gama maintenance ɗin nan. Amma yanzu kawai ka je ka sayi wannan CLI node ɗin. Idan an zo an kammala sai ka zo ka yi adding ɗin shi a nan. Bayan ka kammala kuma sai ka dawo wurin taxes. Idan ka zo wurin taxes sai ka zo, bayan lokacin ka gama submitting abunka ya zama live kenan, sai ka zo ka yi verifying ɗin CLI node ɗinka a nan, light client node ɗinka a nan. Shi kenan ka kammala. Kana verifying ɗin shi a nan za su baka 10,000 points. Suna baka wannan 10,000 points ɗin, you are good to go. Shi kenan ka kammala komai da komai akan maganar CLI node ɗin nan. So wannan shine a takaice.